Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa bari in ɗan nuna mana yacce ake yin wannan verification ɗin da oga injiniya ya turo mana da shi. Ni na samu na je na yi, to ban sani ba ƙila ko akwai waɗanda su ma ba su yi ba kuma ba lallai su iya gane yacce za su yi ba. Idan ka shiga gashi nan ga bot ɗin nan wajen sai ka shige shi. Idan ka shige shi sai ka zo nan gashi nan not a bot inda injiniya ya tura ya nuna mana. To amma ta yiwa naka idan ka zo yi ta yiwa ya nuna maka haka, ya nuna maka haka. To idan ya nuna maka haka ɗan uwa abin da za ka yi ka fito da shi sai ka taɓa nan, sai ka taɓa wajen menu ɗin nan. Sai ka taɓa menu ɗin nan. In ka taɓa menu ɗin nan sai ka danna wannan start ɗin, sai ka danna start ɗin nan. To ka gani, to ka ga na ɗazu nawa ga kuma ya ƙara nuno min shi to in kai haka zai fito. To sai ka danna wannan not a bot ɗin nan. Alhamdulillah. Ka gani idan ka danna nan wajen to shine zai kawo ka nan wajen a daidai nan wajen in za ka yi KYC. Amma bari in sauri in yi wani abu. In sauri in je in yi a ɗaya wani account ɗin wanda tun da wannan ni na yi bari in je in yi a wani. Yauwa. Ga link ɗin nan da na tura. Yauwa to ka gani? To ka gan shi nan wajen. Sai ka taɓa. Ka gani? Wanda ma bai fara ba an sa mai link ga yacce zai ya buɗe shi. Yauwa to kun gan shi nan. Nan wajen gashi nan I am not a bot. Kana so ka nuna musu ne nan. To sai ka taɓa. Yauwa idan ka taɓa za su baka minti ɗaya. Kaga sun baka minti ɗaya ko? To waɗannan abubuwan na cikin nan wajen ake so ka shiga musu da shi daidai yacce suka saka ma wanda yake babban baƙi ka sa shi da babban baƙi, wanda yake da ƙaramin baƙi ka sa shi da ƙaramin baƙi. To ya za a yi na za a rubuta su. Sai ka zo daidai nan wajen gashi nan wajen. Nan wajen za ka zo. Time yana ta wannan ina amma da yake Allah da ni da yake na sai yacce zan yi. Shi sa na bari time ɗin ma har ya tafi rabi. Kaga second 30 har ya tafi. To sai ka danna nan. To ka ga gashi nan ya nuno ma a sama nan wajen. To yacce za ka yi sai ka ga menene a farko 7. Kaga 7 ce ko? Sai U. U ɗin amma kuma me? Babban baƙi ce. Ko? Yauwa. Sai R. Ƙaramin baƙi. Ko? Sannan sai me? Sai M. Time ma ba zai bar mu muyi ba. To mu bar su. Za su canza mana wani. Sai mu fita. Sai mu ƙara dawowa nan wajen mu taɓa. Wai duk garin in nuna muku ne yasa nayi haka. Sai ka ƙara taɓa. Yauwa to ka ga in ka taɓa in nan to yanzu bari in sauri in yi. Sai ka zo nan wajen za ka zo sai ka taɓa. Yauwa to menene a farko? Ka ga 2 ce. In danna 2 ita, in na danna 2 ita sai me? Sai G babban baƙi. In na danna G sannan sai me? N kuma babban baƙi. Ko? Yauwa daga G babban baƙi sannan sai kuma C. Number C kenan. Sai kuma me? F babban baƙi. Ko? Gashi nan ka dinga kula gashi nan inda nake saka babban baƙi. Sannan sai kuma me? Sai N. Sai N ƙaramin baƙi ko? Kaga shine na ƙarshe. To ka ga gidajen sun cike. Sai in zo in danna wannan OK ɗin nan. Na danna OK ɗin nan. Ka gani? Ka gani? Successful check done successful. Ka ga na yi. Alhamdulillah. To haka ake yin sa in sha Allah.